Ana zargin fitaccen ɗan fim ɗin nan Baba Ari ya zane malamar Islamiyya saboda ta hukunta 'yarsa. Ana zargin fitaccen jarumin wasan barkwanci a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood wato Aminu Baba Ari da jibgar wata malamar Islamiyya da ke yankin Kofar Nasarawa a jihar Kano bisa hukunta 'yarsa mai suna Hafsa da malamar ta yi a makaranta sakamakon laifi da suka aikata. Malama Safiya Nasir wacce ake zargin Ari Baba ya jibga ta ce tana zaune a cikin aji ta biya musu karatu sai yarinyar take cin cingam tare da wata ɗalibar a kusa da ita, bayan kuma dama wani malami mai suna Malam Suleiman ya yi musu magana, saboda haka ta ɗauki bulala ta daki ta kusa da ita, amma ita Hafsa sai ta ce ba za a dake ta ba, har suka yi sa'insa ana fara yi mata bulala sai ta zube a ƙasa wanwar da nufin ta tayar da aljanu. Yana cikin tafiya ne sai ga mahaifinta ya zo yana cewa, ke Hafsa waye ya doke ki, wace malamar ce ta dake ki? Ana faɗa masa kawai sai ya janyo ne ya kifa mun mari ya fara taka bayana da takalminsa. A nasa bangaren Ari Baba ya ce ya yarda ya yi kuskure kuma ya amsi laifinsa, amma ya rantsuwa da mahalicci akan cewa gefen ɗan kwalinta kawai ya doka.